ko ya san Tinubu musulmi ne kuma Fashola musulmi ne. Gwamna Tinubu din nan da ya sauka abokin mataimakin gwamnan Borno ne Dibal. Na je ne wa Dibal magana ya haɗa ni da Tinubu, ya ɗauke ni kai ni har wurin Tinubu a Abuja. Na ce to aiki ne na ga gwamnatin jihar Lagos za ta bayar wanda ya shafe ni, ga takarduna ga kamfanoni na ga shi aiki ne na ƙware na iya, ina da kaza ina da kaza. Sun ce gaskiya ne, yace amma ba za mu baka ba. Yace saboda muna da irin ka a jihar mu, muna da waɗanda ma suka fi ka, da zai yi mu bayar wasu mu ba su samu ba. Shi kenan kawai. Sai dubu wani yaron shi ce a bara 100,000 sai a bani 100,000 sai nace thank you excellency, na gode, sai tashi ne tafiya ta. Aiki ne na miliyan kusan 700 wanda duk abu in na yi sai na ci riba akalla miliyan 100, amma suka ce suna da nasu. Irin wannan aikin sai na ji labarin shi gashi a jihar Jigawa, gashi a jihar Jigawa. Na tashi na je na bi, muka je muka zauna, wanda maganar take a hannun shi kuma gashi wane ne. Na je na bi na same shi, aka yi min alkawari na dawo aka yi ta sa rana. Nan kawai ina tafi a mota na kama rediyo Najeriya Kaduna sai na ji wannan aikin an ba wani kamfani na inyamurai da ke Fatakwal a jihar Jigawa. Haka suke yi, su rubuta mu su karfafi nasu, mu kuma mu tafi ba za mu samu shiga ba. Ku tafi neman admission a University of Nigeria ta Nsukka ko Ibadan ko Ilori, ba za ku samu ba. Idan suka tayo dan Fodiyo sai a ba su university, in suka tayo ABU sai a ba su, idan suka tayo University na Maiduguri sai a ba su. Ku duba nan State University ce, je ka gani suwaye suka cika ta, Kaduna State University. Ka je ka ga Federal Polytechnic ta Kaduna, Kaduna Polytechnic, yi da Malli Polytechnic su suka cika. Kai kuma ka tafi ka je Alban Ikoku College of Education da ke Owerri, ka ga ba su baka? Ka tafi University Port Harcourt, ka ga ba su baka? To suna yaƙar mu, yaƙin da babu makami. Mu kuma fa mun kasa fahimtar haka. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Allah ya taimaka. Bana yake cewa li anna adama al-muqata'a ma'a al-adu al-muharib